yau ne za mu muku bayani akan yadda za ka iya ajiye hotunanka a cikin Google ɗinka ko kuma mu naka. Ko da ka canja waya ne za ka da shi ka dawo da shi cikin sabon wayanka da ka siya. To yanzu dai za mu nuna muku yadda ake yi ta hanyar amfani da application guda biyu. Application na farko shine Google Drive. Google Drive dai wani application da aka riga ka san shi, kawai shi amfanin shi domin yin ajiya. Sannan application na biyu kuma shine Google Photos. Google Photos sai daman already an yi shi ne domin gabatar da ajiye hotunanka, wanda daga ka canza wayar da ka siya za ka shiga ne kawai ka ɗauko wannan application ɗin, ka ɗauko application ɗin ka sa email ɗinka, kana buɗe ta ka shiga backup, za ka ga duk hotunanka a ciki cikin sauƙi. Yanzu dai bari ku ga wayanda suke da basu da Google Drive, wannan application da shi ake kira da Google Drive. Idan kuma baka da shi, kawai za ka shiga Play Store ne kai sacin kamar haka. Za ka rubuta Drive, to wannan shine Google Drive, gashi ne yadda kuke ganin shi. Gashi nan 7 million reviews, kuma gaba ɗaya na application ɗin 14 MB, sannan mutane biliyan 5, sama da biliyan 5 sun yi download nashi. To kamar yadda kuke gani, da ka zo nan kawai yin Google Drive ne, kawai za ka shiga duka, kana shiga da ka maka fuska kamar haka. Za ka iya ajiye duk wani abu da kake so, kamar takardu. Kun ga nan ne ma takardun makaranta ta ne ana. To da kuma wasu application kana so da duk wani abu da ka san za ka iya ajiye. Da farko dai za ka yi ajiyan kawai, nan shine home nashi. To za ka shiga nan, idan ka shiga, idan abin da za ka ajiye folder ne, za ka shiga gurin folder. Idan kawai kamar a cikin memory ka za ka ɗauko wani abu ka ajiye, kamar applications ko wani abu, za ka shiga upload. Idan hoto ne za ka ɗauka a take a lokacin, ko kai scanning na kamar takardunka na makaranta, ga scan nan. In document ne kamar Google document ko Google sheet ko Google slide, duk gasu nan za ka ɗora. Kamar a misali bari mu shiga upload. To kun ga upload gashi nan zai kawo maka abubuwa da yawa. Kamar yanzu a misali bari mu ɗora wannan image ɗin, kana shiga da preferring to upload, shikenan one file being uploaded. Kana jawo sama nan gashi nan uploading one file uploaded. Kun gan shi, you just upload now. Kun ga hoton gashi mun yi uploading nashi. To wannan shi ake kira da Google Drive, inda ake amfani da shi kenan. Duk wayan da ka shiga, kana shiga kawai ga email ɗinka nan, kana sa email ɗinka za ka gani. Sannan kuma application na biyu, wanda shine Google Photos. Google Photos ma wani application ne na hotuna, wanda za ka iya ajiye duk hotunan da kake so a ciki. Kuma kamar yanzu kana shiga Google Photos, zai baka hotunanka kamar haka. To ga wani gurin a sama nan yana zagayawa, to shine gurin upload. Kun gani backing up 2 3 1 I'm left. A cikin yanayin backing up na hotuna na, to yanzu saura guda 231 ya gama. Ga storage na 115 gig na amfani shi out of 2.0 gig. To ga sanar da sauransu, ga nan zai ta yi duk hotunan ka zai ta yi. In kallon da hotuna suna jujjuyawa, ana canzawa, to in ya canza hoto za ku ga ya canja, in ya canza hoto za ku ga ya canja. Nan ka so za ka zo nan ka shiga setting nashi, to kun ga yadda tsarin shi yake. Upload quality, size ɗin image naka, in ka ga dama ka sa shi a high quality, amma yana cin space da yawa, ko kuma yana cin data da yawa. Nan kuma original quality shine na normal size nashi, ka bar shi a nan kawai zai fi maka. To wannan kenan, wannan shine yadda za ka save ɗin hotunan ka Google Drive, wanda to yanzu da ka canja waya, da ka ɗauko wani application ka shiga ka sa email ɗinka, cikin sauƙi za ka ga hotunan gaba ɗaya sun dawo.